Turka shi jama'a assalamu alaikum. A yau ne aka ɗaura auren wasa sannan kuma ya zama da gaske. A yau ne muna zaune da ni da wasu sauran jama'a sai aka taru aka ce to a ɗaura aure. To an yi auren da haka dai ga sadaki ga komai ga malamai amma yanzu mun yi abun a wasa ne. Yanzu a Suleiman ne. Allah sarki. Ya rage bolin nan na cewa. Muna tambaya ne wallahi mun zauna muna hira to akwai wani yaro da yake soya da wata yarinya sai ya ce mata yana son ta zai aure ta yace ta yarda a dora mana aure ya ce sai ya ɗauki naira 10,000 sai bayar sadaki ya kawo laulinta ta kawo laulinta shin mun ɗaura aure ya ɗori ne ko aure bai ɗori ba ta kawo awalin da gobe da gama ta kawo ya kawo mutum nawa a wajen mun kai 5 zuwa 7 mun kai aure daman mutum nawa a gaske ya daura aure 3 ya dauru in har ta yadda ya yadda alhamdulillah mun gode araba Allah saka da gairi akwai malami ko babu a ciki akwai malami an samu tabbataccen malami ne warre kuwa ya haddace Qur'ani ma to alhamdulillah aure yayi alhamdulillah mun gode Ba shi 10,000 ne kudin an cire karon 4,000 na bayan zubin mai. Sa. 4,000. Wani abu tana ba shi. Ba shi. Kuje. A ta wasa ko babu kaya kije. Za ta ce ko na. Ba ba da sarki. sarki ne ranu Me sunan yarka? Ah. Ni wani aure ake da. Ake. Jama'a assalamu alaikum. An daura aure tsakanin Zainab da Haidar. Auran mamalan Abu Safan shi daura aure. Kuma gashi zan fita terere na kan zan bar kuɗi. An ka daura aure? Ka ba wa yarinya kudi. Ya ta ce wannan isa mara bi Ita ta dauka ta baka. Yawwa. Kuma dan daura aure kuma aure ya daura. Kayanta naira 10,000 gashi nan ban kashe ta ba. Zan sai goro in rama yan uwanmu da suke nesa. Sai mata abin da ya saura.